bana so wallahi ake kira je malam Bello ya hakuri wallahi malam Bello ni ga malam Bello ya hakuri wallahi ba zai hakuri komai zai wuce wallahi ake kizance ni ko wallahi ne malam Bello wallahi ake kizance shikenan ba za a so ni ba wallahi ake kizance wannan shine gidan nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salam. Atika na nan. Gata nan. Atika. Lafiya lau. Sandi ya gajiya? Lafiya kalau. Yanzu muka ga muka haɗu da mutumin ya lafiya lau? Yana ta kuka wai Yana ta kuka wai shi a gege zai wuce. To ba sai ta zuwa aigayyar shi ba me yake kawo ba abin da yake kawo ba abin da yake tsina ya zauna gari banza yake. Haba Atika. A to ai ne sai hakuri ke koya mishi wannan. Sai hakuri Atika. Atika ayi hakuri. A ba wannan hakuri. Kudin ma duka taron zauna gari banza kuke yi. Atika ai ba zai yiwu hannunki ya riɓe ba ki yanke shi yadda ai mijinki ne kamata ya dawo ki bashi hakuri. Ba zai yiwu bane. Ku ne duk kuka bata min miji a gari ya zauna ya yawon banza sai na fasa ɗaya daga cikin ku kai wallahi.